Isowar jami'an kula da yaƙi da zaizayar ƙasa ta jihar Katsina wato NEMAP garin Funtuwa kenan a wata ziyara ta musamman tare da babban albishir ga al'ummar garin na Funtuwa na gyaran babbar hanyar ruwa da ke tsakiyar garin da Bankin Duniya tare da haɗin gwiwar gwamnatin jihar Katsina za su gudanar ba da daɗewa ba. A jawabin da ya gabatar don tabbatar da za a yi aikin, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar ta NEMAP a jihar Katsina Alhaji Zahraddeen Sani Funtuwa ya ce a yanzu haka an ware biliyoyin kuɗaɗe da za a gudanar da irin waɗannan ayyuka a ƙananan hukumomi 6 da ke shiyoyi 3 na jihar Katsina. Da wannan aikin makila ya ci biliyan 3, akwai na manufashi ya ci biliyan 5, akwai na Katsina ya ci biliyan 5, akwai na duk biliyoyi ne za a zo wa iyaka wannan miliyan 500 ba. Kuɗi ne za a zubo da yawa kuma an ma fara zubo su akwai sa ƙasa ba wai labari ba. A nashi jawabin shi ma shugaban kungiyar yaƙi da zaizayar ƙasa da ƙirƙira ta Afirka ADCI a takaice Alhaji Umar Ɗanladi Dahiru ya ce za su shirya gangami na musamman domin wayar da kan al'umma akan aikin. Yau muka gabata za mu zo za mu yi gangami da ƙaramar hukuma da jami'an tsaro za a tara mutane da yawa yadda za a zo a yi musu cikakken bayani na wannan abu tukuna. Za a zo da za a kuma saka abubuwa a rediyo da talabijin domin daɗa wayar da kan jama'a akan wannan abu. Sanin kowa ne da idan gwamnati ta yi project sai ake ganin kamar ai wannan project na hukuma ne, saboda haka tunda na hukuma ne ba namu bane, kowa sai ya zuba ido ya bar shi lalace. To shi yasa wannan karan ita Bankin Duniya ta shigo da sabon tsari. A kusan ƙarshen taron, Sarkin Maska Hakimin Funtuwa ya gabatar da jawabin godiya ta bakin wakilinsa Alhaji Abubakar Sani Funtuwa wato Bukaɗi. Muna nuna godiyar kwarai da gaske musamman ma ga mai girma gwamna da ya sa kuɗi a kusan miliyan 500 domin magance wannan matsalolin da zai ƙasa. Ina fatar Allah ƙara mashi albarka, mu kuma Allah za mu ci gaji wannan aiki da. Haka shi ma shugaban riko na ƙaramar hukumar Funtuwa ya yi jawabin godiya ta hannun mataimakinsa Malam Sa'idu Salisu Musa. Wannan wani zaɓe ne wanda Allah ya zaɓe mu kuma saboda muhimmancin mu shi za a zaɓe mu. Da fatar yadda za a yi wannan aikace Allah ya sa mu tsoro shi mu kuma riƙe shi kamar yadda suka yi mana nasiha. Kuma zan yi albishir da shi babban kwanzonta. Ka gode ma Allah ya kawo ka gari mai kare al'umma. Daga ƙarshe babban limamin masallacin ɗariƙa na Funtuwa Malam Abdulrahman Jibril ya rufe taro da addu'a. Allahumma hdina fiman hadayt wa afina fiman afayt wa tawallana fiman tawallayt wa barik lana fima a'tayt wa qina wasrif 'anna bi rahmatika sharra ma qadayt innaka taqdi wa la yuqda 'alayk innahu la yadhillu man walayt wa la yu'izzu man adayt tabarak rabbana wa ta'ala. Bayan kammala taron sai tawagar ta nufi inda za a gabatar da waɗannan ayyuka wato inda ayyukan suka shafa. Ƙarshen rahoton kenan. Nura Haruna Mai ƙarfe TV daga Funtuwa, Najeriya. Jihar Katsina, Katsinawa sai a ƙara shiri kuma daura wa a dage kafa. Jihar Katsina, mu ma mun sami jihar Katsina. Jihar Katsina, ba rawar can an gaba da jihar. Jihar Katsina, bana ga mun fara yin ƙarfi mu.